sabon muke fata yanzu mu da ciyawa yan bace Dr. sabon muke fata farko na san Allah sarki ta alam makakina Dr. Yusuf muke fata wanda shine nake roƙo shi ke biya mun bukatuna Dr. Yusuf muke fata jalla sarki kada fa mun yau zan yi waka ga babana Dr. Yusuf muke fata zan yi wakar ciyawa yan bace Dr. sabon muke fata yanzu mu da ciyawa yan bace Dr. sabon muke fata kare tsirin ka ya Allah sarki gurin shugaban baiwa Dr. Yusuf muke fata dan Amina da Abdallah mun zambu shine cika baiwa Dr. Yusuf muke fata Ali shi da sakwai har matan shi ne ban cire kowa Dr. Yusuf muke fata na sako shi raba su ma kawanar su ne ta yi mun kanumta yanzu mu da ciyawa yan bace Dr. sabon muke fata sallama ni nake bankin wakar ku ne sai ku shaida ni Dr. Yusuf muke fata na kira manya yara a ƙauye har zuwa yan cikin birni Dr. Yusuf muke fata kan yi wakar ciyaman Dr. na ku ne yanzu da nuni Dr. Yusuf muke fata kan mu zaɓi ciyawa yan bace walla mu shi muke fata yanzu mu da ciyawa yan bace Dr. sabon muke fata mai kula da mutane ne Dr. kusan ba mu cuci ba Dr. Yusuf muke fata ya kware fannukan aiki gwarin zan shi bai wasa ba Dr. Yusuf muke fata shi muke so mu zaɓa yanzu ciyama shi ne muke duba Dr. Yusuf muke fata bai halin tausayin bayi Dr. kusan bai halin keta yanzu mu da ciyawa yan bace Dr. sabon muke fata mun amince Profesa Dr. ciyama muna fata Dr. Yusuf muke fata kai kadai ne muke so don kuwa baba kai ne ka cancanta Dr. Yusuf muke fata mun amince da halinka Dr. maza har zuwa mata Dr. Yusuf muke fata kayi aiki a kan toma maganar a yau zana nanata yanzu mu da ciyawa yan bace Dr. sabon muke fata ka zamanto darekta a Kano State kai kwanzuma Dr. Yusuf muke fata na jima baba ganduje shi ma yana jinjina shi ma Dr. Yusuf muke fata ka kula a batun aikinka a jarumi jinjina girma Dr. Yusuf muke fata jinjina a Kano mun yarda kana da hali na alfarma yanzu mu da ciyawa yan bace Dr. sabon muke fata yanzu mun samu mai kishi gwarzon mu ne jarumin duba Dr. Yusuf muke fata tallafin ayyukan ka ba ku cikin gaba za ku manta ba Dr. Yusuf muke fata dogarin sakwanin sarki gwarzon mu shi ba mutane ba Dr. Yusuf muke fata masu noma na